Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Karbakan lawo. A'a, Malam Laure. Baka dai. Lafiya kalau ya gajiya? Aya, Laure Allah tambaya ta zani. To, Allah ya sa na sani. A karbakan lawo Allah me ya kasaru? A To kai baka san kasar ba kenan. To abinda ake nufi da kasaru kamar ka tafi daga garinka zuwa wani gari. Sallah ta kama ka kuma lokaci yayi. To tabbas zaka iya yin sallah kasaru. Ma'ana idan sallar azhar take kaman raka'a 4, to zaka iya yin raka'a 2. Ko kuma in ka je garin zaka yi kwanaki kamar kwana 3 ko 7, to duka a wannan sallolin zaka iya yin kasaru. Kuma ba hakan ne yake nufin ba za ka bi jam'i ba. A karbakan lawo dama suna sun kace wai kamar sallar asuba da magariba wai ana bin jam'i ko? Tabbas. Ita sallar asuba zaka iya bi ai raka'a 2 ce. So zaka iya binta a jam'i. Dama sallolin da ba a bi kamar masu raka'a 4, to su ma zaka iya bi amma kuma zaka iya yi kai kadai. Alhamdulillah ni dama dai su din ma naka bi magariba da ita asubahin. Sauran na da ban gane mai aka ne da kasaru ba. Jingina sai yana dawo tukuna. Inna lillahi